A ranar Juma'a 21 ga watan Nuwamba ne dai wani labari ko mu ce wannan labari ya fara yaɗuwa matuƙa a kafafen sada zumunta musamman Facebook, inda wannan ke cewa wato shugaban sojin ƙasa na Najeriya wato Army ya bayyana cewar idan matasa suka ƙi shiga aikin soja za a tilasta su shiga aikin soja, inda iƙirarin ya ƙara da cewa aƙalla sojoji 10,000 ne suka gudu wanda aka horas a shekarar da ta gabata. To sai dai bayan wannan labari ya yaɗu wanda ya fara yaɗuwa daga harshen Turanci a ranar Alhamis wato 20 ga watan Nuwamba, kuma aka fassara shi zuwa harshen Hausa. So sai dai alƙalanci ta tuntuɓi mai magana da yawun rundunar sojin ƙasa ta Najeriya Lieutenant Colonel Anile, inda ta bayyana wa alƙalanci cewa wannan iƙirari ƙarya ne kuma abu ne ma da ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka zalika alƙalanci ta tuntuɓi masu ɗauko rahoto kan harkokin tsaro musamman harkokin sojin ƙasa a Najeriya, inda suka bayyana cewar babu wata sanarwa a hukumance da suka gani ko kuma shi shugaban sojin ƙasa ta Najeriya ya bayyana wannan abu. Haka zalika binciken ya nuna cewa shi shugaban sojin ƙasa na Najeriya ya yi bayani a ranar 19 wato ranar Laraba 19 ga watan Nuwamba a Kaduna, inda ya bayyana cewa za a ɗauki matasa ko kuma sojoji 24,000 a aikin soja. To amma duk a cikin bayanin da ya yi babu wannan bayani na cewa za a tilastawa matasa su shiga harkokin soja. Haka zalika mun tuntuɓi wasu wato 'yan jarida da suka kasance a gurin da shi shugaban hafsan soja ƙasar Najeriya ya yi jawabin, inda suka ce ba su ji wannan bayani ba. Wannan ya sa alƙalanci yanke hukuncin cewar iƙirarin cewar shugaban sojin ƙasar Najeriya ya ce za su tilasta matasa su shiga aikin soja idan suka ƙi, ƙarya ne. Haka zalika babu wani sahihin rahoto wanda ya bayyana cewa aƙalla sojoji 10,000 sun gudu daga fagen daga. Sannan wato masana shari'a sun bayyana cewa a harkokin kundin tsarin mulkin Najeriya babu tilas dangane da shiga soja, kuma ba wanda ya isa ya tilastawa matashi dole sai ya shiga soja. Don haka ku ci gaba da bibiyar kafattancin labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.